mai ba da shawara din yanzu din nan ma muka suka gama gabaki ɗaya esko din na mazaɓar suka zo suka same ni kuma ba su bane saboda haka suna neman shawarar mu menene shawara dan suna so su dauki matakin yara tunda an bata musu suna 100% suna tare da Dr. Abdullahi Umar Ganduje da suka yi magana muka bincika muka tabbatar shi Haladu Gwanjo da suke magana ya zo har da shi aka zo yace yayi mana rantsuwa yace wallahi tallahi bai san wannan magana ba. Ana fama da matsala ne ko na rikici a matakin mazaɓar ta Ganduje da har ya kai ga haka ko kuwa? Wallahi lafiya lau muke ba wannan magana rikici duk kusan mazabun mu guda 11 ne a karamar hukumar dawakin toma kuma wallahi dukkanin mazabun nan gabaki daya 27 duk da muke tare da su kowace mazaba wallahi tallahi muna tare ba wani wanda ma yayi awa cewa ya fita ya ba wannan jami'a kawai ka wannan rigima. To yanzu me matsayin wacce kora kenan su da suke cewa sun yi wa shugaban jam'iyyar taku na ƙasa? Wannan magana kora magana banza ce. Tunda ba 'yan jam'iyya bane suka yi abin nan kuma ba shugabancin jam'iyya bane dukkanin shugabancin jam'iyya wallahi muna tare da su. Amma a ce wanda ba 'yan jam'iyya ba a ciyaman su fito su alakanta kansu da wannan da jam'iyya kuma har su ɗauki wannan mataki. Shi Abdullahi Umar Ganduje ya yawanci abokan adawa mu kullum kwanan duniya ni sharri ba irin wanda ba sa kullowa an ga mahaifarsa da dawakin toba ita ce mahaifarsa nan aka yi amfani da dama da wake suke da ita na wasu tsararru cewa su zo tun daga gida na su bata masa suna wannan shine abubuwan nan wallahi tallahi ya fi karfin su